Assalamu alaikum yan uwa. A cikin wannan bidiyon za mu ga yadda za a solving wannan logarithmic equation din. Muna da log x is equals to log 4 plus log 3. Idan za mu solving wannan equation din, za mu yi introducing logarithm law wanda ke cewa log a plus log b is equals to log a times b. To saboda wannan ka'idar kenan equation ɗinmu log x is equals to log 4 plus log 3 zai dawo kamar haka: log x is equals to log 4 times 3 saboda wannan ka'idar. Log x is equals to log 4 times 3 12. Log x is equals to log 12. Yanzu sai mu cire log a kowane gefe domin mu samu value na x. Therefore x is equals to 12.